Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Jama'a yau na kawo mana wani muhimmin setting a cikin WhatsApp. Kamar yadda ku gani za ku ga a fuskan wannan wayan za ku ga akwai a WhatsApp biyu, akwai gold WhatsApp sannan akwai WhatsApp normal. So a ciki za mu yi amfani da kowanne guda biyu daga cikinsu. So wannan setting da ce zan nuna mana shine yadda misali zaka ga ka tura abokinka ko abokinka ya turo ma sako a WhatsApp. So zaka ga in ka kalli wannan sakon nan zai nuna mai alamar ticket na makin, zai nuna mai blue. So kamar waɗannan ticket ɗin zaka ga in ya kalla zai nuna blue ne. Waɗannan duka wannan sakon da na tura musu ba su kalla ba. So inda sun kalla za ku ga a blue ne bayyana. So kai zan nuna ma hanyar da za ka yi ka cire ko da ka kalli wannan sakon abokin naka in ya turo ma. So shi ta WhatsApp ɗinsa ba zai nuna mai ka kalla ba. Saboda wani lokacin za ka ga kana aiki ne abokinka ya turo ma wani sako ka shiga, so baka samu lokaci ka maida mai amsarsa ba, sai ga kamar ka mai rahin mutunci ko baka dauke shi da muhimmanci bane yasa baka maida mai sakonsa akan lokaci ba. So wannan hanyar da zan nuna mana za ta taimaka ma ko da ka kalla ba zai san ka kalla ba, zai dauka cewa baka kalli wannan sakon nashin ba. So kana zuwa WhatsApp, abinda zaka yi in ka shigo WhatsApp zaka je ka danna waɗannan ɗigon guda uku na ɓangaren dama. So kana danna waɗannan ɗigon guda uku sai ka je wajen settings. In ka je wajen settings sai ka je wajen da aka rubuta privacy. In ka ga privacy, in ka ga settings sai ka je wajen da aka rubuta account. Ko duba za ku ga a account ne. So wannan shine wajen account na farko. So in ka ga account sai ka je wajen privacy. In ka je privacy sai ka zo kasa za ka ga read receipt. So wajen nan shine inda za ka zo ka, in kuka ga za ku wani alama wanda yake kunne. So wannan alamar ita za ka kashe. In ka kai wannan irin alamar, so yanzu in ka tura abokinka message ba zai gani ba, ba za ka ga alamar ya gani ba. Bari mu kunna ta mu je mu gwada da wancan. Wannan wajen shi dai za ka zo ka kashe domin in ka tura mai ba zai gani ba. Bari mu shiga wannan. So bari mu shiga mu yi sallama. Yanzu a kunne yake. Assalam. So bari mu shiga wannan blue golden WhatsApp din nan. Mu jira ya bude. So kamar yadda kuka gani gashi nan assalam ya shigo. So kamar yadda kuka gani gashi nan assalam ya shigo. Bari ku gani gashi na nuna mun ya kalli alamar ya kake. Kuka duba za ku ga nan wajen ya kake din nan, wannan duk message din da tura ba gashi nan an kalle su. Waɗannan gasu nan za ku ga alamar ticket, za ku ga alamar ticket gashi nan. So bari in tura yanzu kuma wassalam. So kamar wassalam din nan shi ma da na tura, bari mu gaje mu gani. So kun ga wassalam gashi nan, na zo na gan shi a nan wajen gashi nan wassalam. To in na koma ta can bari ina yi back domin na koma nan dai WhatsApp din kenan. So kamar yadda kuka gani ga wassalam din ma in ku duba za ku ga alamar an kalle shi, alamar ticket. In ku duba za ku ga alamar ticket an kalle shi. So gashi nan ya nuna mana gashi nan an kalle shi, ya nuna cewa wancan WhatsApp din ya kalli wannan wassalam din. So bari in je domin na cire a wassalam, na cire wancan ko gani kuma in ƙara turo sako mu gani. In ƙara turo sako a nan mu gani a can za a ga cewa an kalli sakon ko ba kalla ba. To bari mu je back. The settings sai ka ga account. In ka ga account sai ka ga privacy. In ka ga privacy sai ka zo nan wajen read receipt din nan sai ka kashe. So in ka kashe yanzu ka kashe, bari mu koma mu gani. So bari mu je can a yi sallama a gani. Bari mu yi sallama. Abokina. So gashi nan an tura. To bari mu zo ta nan. So kamar yadda kuka gani ga nan abokona na rubuta ma ga sako ya shigo nan wajen. So kun gani sako ya shigo. So bari na shiga gani. So kun gani gashi nan na kalli wannan sakon da aka turo mun dai WhatsApp din da ya turo mun. Kun ga sakon ya bayyana a fuskan wayana. Gashi nan ya bayyana kuma na kalle shi. So bari mu koma can mu gani.
So kamar yadda kuka gani gashi nan da muka zo nan wajen bai nuna mana alamar ticket ɗin wassalam ɗin nan ba. Kun gani a da ya nuna mana wassalam gashi nan ticket, kun ga bulun ticket ga waɗannan duk na kalla. So amma wannan da na je na kai wancan wajen kun ga gashi nan na kalla amma bai nuna ba. So ko da abokin naka ne shi ma zai nuna mai cewa baka kalla ba, sai lokacin da ka ga dama ka je ka cire wancan, in ya ga dama ka gani ya gani. Zai nuna mai, ko da ka cire ma ba zai nuna mai cewa ka kalla ba ko ya wuce. Kuma za ka iya dawo mai da saƙonka, saƙo aka yi rasa ta yadda aka yi haka. Zai ga kana dawo mai da saƙo kuma ba zai ga alamar ka kalla ba, zai ga alamar wannan bulun ba, sai abin ya ɗaure mai kai. So wannan ita ce hanyar da na ce zan nuna mana. So